أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku barka da wannan rana ta Laraba. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin wani alkhairin da ke cikin wannan rana, ya Allah ka sada mu da shi. Dukkanin wani sharrin da ke cikin wannan rana, ya Allah ka kare mu da shi. Jama'a, mun zo muku da sihiri dafa'i mai ƙarfin gaske. Wannan yanda ake yin wannan sihirin shi ne mutum zai nemo allura guda 7 in kai namiji ne, guda 9 in kai na mace ne, guda 7 za ki yi amfani da shi. Sai ka nemo ganyen shuwaka, za ka je ka tsinka ne da kanka. Idan ka nemo ganyen shuwaka sai ka goga ganyen shuwakan nan da ruwa. In ka goga shi da ruwa, sai alluran nan da ka samo sai ka zuba shi a ciki. Idan ka zuba shi a ciki, sai ka yi alwala. Bayan kika yi alwala ko ka yi alwala, sai ka karanta Jawharatul Kamal. Za ka karanta Jawharatul Kamal guda 66 a ciki. In ka karanta Jawharatul Kamal guda 66 a ciki, sai ka bar ruwan nan a cikin ɗaki har zuwa tsawon awa guda 2. Idan ka bar shi a cikin ɗaki har zuwa tsawon awa guda 2, sai ka je ka ɗauke ruwan nan, sai ka adana shi har zuwa daddare. Idan mutum zai yi bacci ko za ki yi bacci, sai ka yi wanka da shi. Idan za ka cire allura ɗin, sai ka yi wanka da ruwan. In ka yi wanka da ruwan, alluran nan za ka buga shi a cikin ƙasa. Alluran nan da ka kwashe a cikin ruwan shuwakan nan, za ka bubbuga shi ya shiga cikin ƙasa, ko da dutse ko da amma, sai ka bubbuga shi ya shiga cikin ƙasa. Bi'iznillahi ta'ala, Allah zai dinga kare ka. Duk wanda ya tura ma mugun abu, wani abu da iznillahi zai koma gare shi. Mujarrabun ne sosai, yana da kyau sosai. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan gidan namu na Al-Labib Zero TV, a danna mana ƙararrawa, a yi mana liking, a yi mana subscribe domin shirye-shiryen mu ya dinga gabatar muku. Insha Allahu, a nan muka kawo ƙarshen wannan sihirin. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.